Ya naga kana kuka lafiya kuwa? Alhaji ya rasu. Alhaji ya mutu kuma? Allahu akbar. Mutuwa ta raba ni da masoyi na taska. Ya dan gombo. Kai ka kiyaye ni wallahi. Ko da gaske Alhaji ya mutu? Alhaji dai yayi kwanan keso. Ya dan gombo Alhaji ya mutu. To amma me yasa naga baka kuka? Ka kawo kuka kuma a wannan lamari. Lalle ma wannan. Yau arama malam Zaidu. Yanzu me ya kamata a yi wa gawar Alhaji? Mu yi gaugawa mu kai ainihin wato mahaifinmu makabarta. Allah ya maka albarka. Yau ya dan gombo ka shirya kai harama za a dauki gawar Alhaji a kai ta makabarta. Ana magana dukiya wake magana wani gawa. Ba ya dan gombo kenan farin ciki kake da mutuwar Alhaji ko? Ina ruwanka ya shafe ka ne ko ya shafe ka? Da yawa ina dan gombo. Kar ka sake ce min ya dan kwamba daga yau. Sunana Alhaji Ayuba dan kwambo. To naji Alhaji Ayuba dan gombo. In tambaye ka mana. To. Ko da gaskiya Alhaji ya muku alƙawari zai ba ku miliyan 5. Ina alƙawari fa kuma ya kasa. Lalle ma wannan. Tabbijan. To. Ya dan gombo an yanka ta tashi. Kai man bayani. Bincike ne ya nuna ana bin Alhaji ba da masu naira biliyan 2. Asara ta higo ciki. Rana fata dalle. Yawa ya'yan Alhaji suwa suke so a biya Alhaji wannan bashi. A biya mu babanmu wannan bashi don a sauke masa nauyin da ke kansa. To ka ku fita daga gadon gidan nan. Yawa aramma sai kuma wa. A biya masa bashin sai ya kwanta a kabarinsa salin alim. Yawa Zuli ya kamata a biya Alhaji wannan bashin. Allah ya maka albarka. Yawa ya dan gombo yanzu dai magana ta kare da kaso da karkaso dole sai an biya Alhaji wannan bashin da ake bin sa. A yau da ma. Ɗan Baga TV.